Ya zan gwada kaina na fahimci cewa na gane abin da na karanta ko ban gane abin da na karanta ba bayan na kammala karatu. Ɗalibai da dama suna yin karatu na tsawon awoyi, su yi karatu na tsawon satuttuka, su yi karatu na tsawon watanni. Sai sun tsinci kansu a ɗakin jarabawa, sai zamanto cewa kamar an ɗauko dosta an goge dukkanin abin da suka karanta a kansu. Me yake jawo haka? Yana da alaƙa da rashin fahimtar karatun ko kuma yana da alaƙa da rashin yin karatu da tactics, ma'ana abubuwan da ya kamata a yi karatu da su. Don haka bari mu ba da wasu shawarwari kan abubuwan da ya kamata mutum ya yi bayan ya kammala karatu domin ya zamanto cewa ya gwada cewa shin karatun yana kansa ko kuwa. Abu na farko da zai ƙara tabbatar da zaman karatun. Ku dinga ƙoƙari cewa shin na karanta an ce kaza yi sai kaza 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 kaza. Ku dinga juya shi zuwa wasu kalmomin naku na kanku ku gani shin ya karanta a wannan ya ƙara zuwa ma'anar shi ta ƙara zuwa abin da ake cewa refreshing kenan da harshen turanci. Ku dinga kuna karatu da wannan domin duk abin da kwatanta da kanka ka gwada bayan kayi wannan yana zama sosai a cikin kan ɗalibi ba kuma zai manta shi a lokaci kaɗan ba. Sai abu na biyu shine ku dinga jotin, ku dinga rubuta abin da kuka fahimta din duka yana da alaƙa da cewa duk abin da kai da hannunka bai fiye saurin tafiya ba. Wannan shine duk muhimmiyar gaba kuma ya fi sauki idan kun dawo za ku ƙara duba shi a takaitaccen lokaci. Sai abu na uku shine ku dinga yi wa kanku tambayoyi kan abin da kuka karanta. Na karanta kaza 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 sai in yi wa kaina tambayoyi menene kaza din nan sai in ƙara ba wa kaina ma'anar shi hakan yana sa a yi memorizing a ci gaba da tuno wannan abin kuma ya zauna sosai akan kwakwalwa. Sai abu na gaba shine ku dinga tattaunawa da abokanku kan abin da ake cewa discussion. Idan kuna discussion kuna ƙara karanta abin da kuka karanta tare da abokanku yana ƙara zama sosai a kwakwalwa sannan kuma ku dinga ba wa abokan naku damar yi muku tambayoyi ma'ana na karanta abu kaza sai in ce abokina ɗauki abin nan da na karanta yi min tambayoyi sai ya ce menene kaza sai in yi tunani ne abin da na karanta kaza shine kaza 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 wannan yana taimakawa sosai wajen zaman karatu. Sai abu na gaba shine ku dinga yi wa kanku test ma'ana gwaji. Bayan kun yi karatu da awa 24 ba a lokacin ba domin za ka iya karatu a yanzu ka gwada kanka abin yanzu kuma yanzu but bayan awa 24 idan na yi karatu yau karfe 5 na yamma sai ya rubuta tambayoyin a yau saboda kan manta abin da na karanta gobe sai yanzu na amsa tambayoyin gani sun amsu muddin na iya amsa wannan that means na fahimci karatu na sosai da sosai hakan zai sauƙaƙa min sosai. Sai abu na ƙarshe wanda shine babbar hanya shine koyarwa. Duk abin da kuka koyar da shi yana ƙara zama a kanku. Da haka idan kun yi karatu kai kokari ku nuna wani yanda abin yake hakan zai sa a lokacin shi yana karuwa da ilimin kuma yana ƙara zama a kanku. Allah ya ba mu sa'a.